رمضان يا رمضان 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 barka da zuwa watan ƙara imani Ramadana ya Ramadan ya rabbi ka samu dace da alkhairan da suke cikin Ramadan barka da zuwa watan ƙara imani Ramadana ya Ramadan ya rabbi ka samu dace da alkhairan da suke cikin Ramadan barka da zuwa watan ƙara imani Ramadana ya Ramadan ya rabbi ka samu dace da alkhairan da suke cikin Ramadan barka da zuwa watan ƙara imani Ramadana ya Ramadan ya